Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a channel ta Azita Tech TV. Kamar yadda muke kawo muku videos, a yau insha Allah bidiyon mu zai yi magana akan wani application wanda na san da yawa daga cikin mutane ko kuma duk wani wanda yake amfani da Android a koda yaushe yana amfani da wannan application nan. So wannan amfanin abu da application nan zai mana shine me dukkan wasu ga wadda mutane wadda suke yawan canjin waya, zaka samu wani yayi losing wasu document nasa important, misali kamar hoto ko kuma wani videos nasa wadda ya ajiye yana matuƙar so, amma me yayin da ya canza waya sai ya losing nasa. So abin ya zo mana sauki, za mu yi amfani da wannan application na Zanda wajen dukkan wasu abubuwan mu da yake cikin tsohuwar wayar mu dawo da shi mai cikin sabuwar wayar mu kamar haka. Za mu shiga application na Zanda a kowace waya, wannan ita ce tsohuwar wayar mu, wannan kuma mai ita ce sabuwar wayar mu kamar haka. So kamar yadda kuke gani, zan shiga application na Zanda kamar haka a cikin sabuwar waya na. So yayin da ya bani dama na shiga cikin application na Zanda kamar haka, so abin da zan yi shine me zan ga wasu ɗigoguna a hannuna na dama ta sama, ga wasu ɗigoguna nan guda uku, sai na taɓa su a cikin tsohuwar wayana da kuma mai sabon wayana kamar da kuke gani. Bayan na taɓa su a ƙasa, idan kuka duba za ku ga an rubuta mai phone copy. Wannan yana nuna cewa me dukkan copy abubuwan da suke cikin tsohuwar wayanka ya dawo cikin sabuwar wayanka haka. Kamar yadda kuke gani gashi an rubuta phone copy kamar haka, sai na danna a cikin tsohuwar wayana. Sannan a cikin sabuwar wayana ma sai na zo ni na danna gashi phone copy, sai na danna kamar haka. So bayan na danna gashi abin da ya bani option guda biyu, wannan me ita ce sabon wayana, wannan kuma tsohon wayana, new ko old. Sai na danna wannan ita ce sabon wayana kamar haka, sai na danna new phone ɗina kenan, wannan kuma me ita ce old phone ɗina, that's mai tsohon wayana kenan, sai na danna kamar haka. So bayan na danna zai bani dama na scanning duka wasu document, misali scanning, sai domin me na haɗa wayannan application guda biyu kamar haka. So bayan na yi scanning, jirgi gashi nan yana ƙoƙarin tashi kamar yadda kuke gani, jirgi yana ƙoƙarin tashi. To bayan jirgi ya tashi a cikin mai sabon wayana, so gashi wasu option da ya bani a nan wajen, zan iya transferring duk contact ɗina da yake cikin tsohon wayana, zan iya dawo da shi cikin sabon wayana, sannan logs ɗina, sannan kuma messages nawa, image, videos, music da application, wadda kuma me mun sani a takallan su ne abubuwa masu matuƙar muhimmanci wadda ya kamata a ce me baka yi losing nasu ba. Na farko akwai contact naka, logs, message, image, videos, music and application. Wannan su ne me abubuwa masu matuƙar muhimmanci wadda me ba wani mutum wadda yake so ya losing wasu abubuwa wadda ya save a cikin tsohuwar wayarsa. So bayan ya nuna ma haka, sai ka go in application kake so me ya dawo cikin sabon wayanka, sai ka taɓa kamar haka. Ga su ina tattaɓa su, yana ban dama. Bayan na gama me tattaɓa su, sai ne me importing, that's me a cikin sabon wayana, yana nuna cewa me na dawo da me abubuwan da suke cikin tsohon wayana ya dawo cikin sabon wayana. Gashi me yana preferring a cikin tsohon wayana kamar yadda kuke gani, preferring. A cikin sabon wayana kuma gashi yana rubuta me waiting, that's me a jira saboda abubuwan suna da matuƙar nauyi, wadda misali in kai la'akari da misali contact naka, logs, message, videos, sannan music, dole me yana buƙatan a ce yayi processing, yayi booting, in ji me masu turancin kwamfuta. Kun gani yana ta shiryawa, preferring. So bayan yayi misali ya gama shiryawa, gashi kun gani ya fara da percentage 0. So wannan shine me zai baka dama ka dawo duk da wasu abubuwan da suke cikin tsohon wayanka, ka dawo da shi cikin mai sabon wayanka ba tare da me kayi losing wasu abubuwa. Yanzu kun ga misali contact 550 da na yi saving 600 sun tafi. So da haka ne zaka dawo da duk wasu abubuwan ka, content naka na tsohon wayanka cikin sabon wayanka tare da amfani da application mai suna Zanda. Don't forget ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar like domin me samun sababbin shirye-shiryenmu. Naku Azita Tech TV.